Kuma ba wani ruwa mu da ke kai wani. Alawo ka su mu. Kai waka a zuba kai ɗan yi waka da wani abu ne. Ita ce wakar da na dai. Ya ma ka ɗan rawa ai. Alawo ka su mu. Pick up. Alawo ma laika. Action. Alawo ka su mu. Alawo ma laika. Bí ẹni mọ̀ láàkì, bàbá yín sọ. Èmi wàrà fún. Alánà sọ̀nsọ̀ mọ́mọ́ náà mi mọ́. Sáyé kára túdé jò. Omi náà máa bẹ̀ ṣùgbọ́n bàbá. Wà láìrú wọn mọ ẹ náà fi tádé jò. Àpé mọ́ gèjì ẹ̀yìn. Hey, boda! Wait. Yara mar bayani. Boda. Kile yi, bana so mu. Ni kuma ba na jin yaren kan da kaman Hausa kaman Hausa. Hausan nan fa mun san kai. Ka bai shi ka shiga ka ina ji kama. Boda ina jakan nan. Yawwa. Jini na jaka. Jaka wacce na kawo na ajiye a kofar gidanka. Kwanakin baya. Yawwa dan gari. O ma ke. Ka ku so mile ka karka sake ka daba. Sai in kulle ka wallahi ni mai kuɗi ne. Kar ka min iskanci. Arziki ne. Yanzu ne na gane. Kai ne da ka shiga gidan ka kawo mini je ka siki gidan ma. Ba ni na kawo ma ba. Shi ne ya kawo ma. Ana son ka da arziki. Boda. Be mi so da ku saka ka sai ni ne. Dere na mu bai mutu ba. Yawa ce na mutuwa za ka yi sha. Ka gaya mai abin da ya kawo mu. Boda. Wannan jaka da na zo na ajiye a kofar gidanka. Bobo. Ba bon bane. Kuɗi ne zunzurutun kuɗi da Alhaji ya cire zakka ibawa mudi maliyan. Naira miliyan 2. Mudanu. La. Yawa wannan kan naji sallallahu alaihi wasallam. Za mu ƙara samun me ka faɗi. Kudi miliyan 2. Kuɗi na. Asiki da kade na doka. Mudanu. Ka gane? Ka kawo kuɗin nan sai a cire ma wani abu. Kai suru da Allah mana. Raran nan. Mallan ya sake ni. Asiki masallaci. Wani malamin daga ciki. Wani Yorubawa munafuka ne. Ni ne na gani je ka. Wallahi na gan kaman bom ne a ciki sai na doka na kai gidan malam. La ilaha illallah. Wallahi sai mutu mu. Ina son malam ya mutu a ciki. Mu kuma mala ai mu ka kashe. Ga shiga kai wa malam arziki da ke sha ne kai mara basira. Baka bude ka ga me a ciki ba? Dan me ba za ka bude ba? Ha? Ina aka taba yin haka da Allah. Yanzu a ina za mu samu malami. Malami ya ci kudin kenan. Za mu tambaya ina za mu samu malami. Malam. Dode ni. Je wo. Jalo. Kuska siga mu je. Kabi. Je ka sai wata mota mu je mu neme shi. Ha?